a yi ba na Fatima da Imam Ali. Kamar auren ku ba za a yi ba na Fatima da Imam Ali. Kamar auren ku ba za a yi ba na Fatima da Imam Ali. Kamar auren ku ba za a yi ba na Fatima da Imam Ali. Aya malici na gaba sakin da ya kagi uwa da uba. Allah ka raba ni da yin gaba bijahi Batula da Sida Ali. Kagi salati ya gabi gurin manzannin al'arabi da halil baiti su muka bi yayan Zahara da Imam Ali. Kamar auren ku ba za a yi ba na Fatima da Imam Ali. Kafin na wuce za na dakata na gaida dalilin shiryata baban Ahmad kaka saita dan Zahara da Imam Ali. Abu shahada salamu alaiki ayanana umma abiha muntahana kimin izini sayyidana na wake ki da Imam Ali. Kamar auren ku ba za a yi ba na Fatima da Imam Ali. Salamu alaikum dangina da abokaina da masoyana da duk mai kaunar Sida Ali. Ga watan Zulhajji ne aka yi wani babban sha'ani da har yau babu kamar sani auren Zahara da Imam Ali. Kamar auren ku ba za a yi ba na Fatima da Imam Ali. Kafin auren ta yar manzo sahabbai da yawa sun zo akan auren tsokar manzo ku bi ni cikin wannan fasali. Abinda ma'aiki ya fada akan auren na Abida, abinda ilahu ya jaddada akan auren Sayyida Dali. Kamar auren ku ba za a yi ba na Fatima da Imam Ali. Hanya kan babu da dewa sakon Allah yayi saukowa akan auren na yar baiwa Allah ya baiwa Imam Ali. An baiwa Ali manzo na yayi murna sosai, Imam Ali yayi murna sosai, Sayyida ta murna sosai da duka masoya mu bajali. Kamar auren ku ba za a yi ba na Fatima da Imam Ali. A fadar Allah aka daura wannan zance ne karara batun auren Sayyida Zahara a cikin halarar Allahu Wali. Allah shi ne waliyinta, walin Ali shi ne babanta, Jibrin shi ne san kiranta a fadar Allahu al'ali. Kamar auren ku ba za a yi ba na Fatima da Imam Ali. Wannan zancen na hakika ne bara'in koma shari'a ne, a nan duniya an daura ne masallacin Mustapha Hadi a Bazara. Kowace ƙwarya da ta ganta ai da abokin hurmanta, Zahara da Ali sun cancanta masoya duka miyo shagali. Kamar auren ku ba za a yi ba na Fatima da Imam Ali. Idan sai yarda jiya waliyi sai da waliya, sidiki sai sidiqiya ita ce Zahara da Imam Ali. Allahu ina yin tawassali da auren Fatima da Ali, a gara sabati da hankali bijahi Batuli da Sida Ali. Kamar auren ku ba za a yi ba na Fatima da Imam Ali. Allah a ciki a cire murya a bani wadata a duniya, ranar mahashar a raban da wuya a sadani da Imam Ali. Allahu idan mutuwa ta zo amin rahama dan yar manzo, cikin kabari sai dar mu ta zo ta tarbe ni da Imam Ali. Kamar auren ku ba za a yi ba na Fatima da Imam Ali. Kamar auren ku ba za a yi ba na Fatima da